Yawwa to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu daga naku dibo na Allah. To yau ma fa na sake dawowa zan yi magana akan adan izango. To saboda haka jama'a assalamu alaikum. In na faɗi magana ɗan ranka ya ɓaci kanka, in ma daɗi ka ji kanka, ni dai zan faɗa abin da yake raina. Babu ruwana da kowa, abin da ke raina an yi so ka kalla, in so ma kar ka kalla, damuwa ka ce. Magana kan adan izango. Duk shekaran duniya wani me yake faruwa ne kun sa adan zango a gaba, kun sashi a gaba. Na farko an haɗa baki an yi haƙƙin ɗin account ɗinsa na Instagram, an ya ƙara buɗe wani, an ƙara yin haƙƙin ɗin shi. Wannan abin da ake yi duk babu kyau, kuma wayanda suke yin wannan abin da gangan ne suke wa Adamu, kuma haɗin baki ne. Me adan zango ya tare mu? Ni ban san me Adamu ya tare muku ba. A'a, to adan zango ba wani abu bane shi ba shugaban kasa ba, ba gwamna ba sarki ba. Inda kake dan adam haka yake, kuma nema yake abin da zai ci a bakinsa. Amma menene za ku zo ku ta bude akawun da sunansa, ko kuwa ku kokari ku yi blocking din nashi, ko ku bude naku don ku samu wani abu a hannun mutane, don ku damfari mutane, don wannan sata ne. Ka je kai sana'anka mana, sana'anka daban nashi daban. In kuma a'a ko kuma zan ce ma dai wa'anda ke yi mai haka ba kowa bane, wa'anda suke tare da shi ne a industry din, su ne suke yin wannan abubuwa. Saboda haka Adamu, ni dai kai mai gida ne a wajena. Ni nan da ka kallon da ni dan background ne, kuma background nake yi ba, kuma ni baka taba zalunta ta ba, kuma baka taba barin wani producer ko director ya zalunce ni ba. In muka je aiki, in mun gama aiki biyan mu kake yi, in ba biya mu baka tambaye mu yaya an biya ku ko ba biya ku ba, za mu ce ba biya mu ba, za ka je kuma ka amsa mana haƙƙin mu ka ba mu. To me muke so? Adamu babu wanda zai zauna da Adamu ya ce ni dai ban san me adan zango ya tare ku ba, dan Allah dan Annabi. Duk ga jarumai a cikin industry, amma babu wanda aka sa a gaba kamar Adamu. Wannan bawan Allah da kuke gani, wallahi in ba a bai godiya ba industry, bai kamata a zage shi ba. Amma daga yaro ya taso bai da wani abokin rainawa sai adan zango. Daga babba ya motsa komai nasa akai. An yi haƙƙin account ɗinsa na Facebook, wayansu sun je sun buɗe da sunansa suna damfarar mutane. Wane ya ce turo 100,000 kaza adan zango ne kaza kaza kaza, ko ka ɗauki hotonsa ka rika buɗe account da shi. Wannan duk shirme ne. Menene a ciki? Instagram ɗin nan a nan ne yake yin tallan fumafumansa, yake yin tallan waƙoƙinsa, duk wani sana'arsa dai a nan yake yi. Ya samu mutum followers kusan miliyan 1 da kusan point nawa 1 point something. Amma menene, kun zo kun yi haƙƙin ɗin shi, kun daƙule mai hanyar sana'arsa. Wannan zalunci ne. Kuma wallahi Allah na rantse da huwar rahamanu, na rantse da wallahi tallahi, na san duk abin da yake faruwa a industry na ana so ne a dan kofar da adan zango. To wallahi in kuka yi ma shirme ne. Sai Allah ya so lokacinsa zai tsaya. Kowa da kake gani a rayuwa, kuma wannan abin da yake faruwa da shi ma kaddararsa ce, haka kaddararsa yake, kuma zai rungume ta, dole ya haƙuri da ita. Adamu, ni dai abin da zan gaya ma, ka san wayanda zaka ringa zama da su, kuma ka san waye zaka janyo a jikinka, waye kuma zai zauna tare da kai tsakani da Allah. To wannan rayuwar da ake ciki, wallahi abin da kuke yi babu kyau. Kuna so ga baki ɗaya shi kar a ji shi ne a duniya, ko yaya ne? Me ya tare muku? Ba wani abu ya fi ku ba. Kowa duk wani abin da ka ga ɗan adam yana yi a rayuwa, kaddararsa ce ta zo a haka, kuma a rubuce yake. Abin da za ka samu babu wanda ya isa ya hana ka duniya da lahira. Abin da kuma baka isa ka same shi ba, babu wanda ya isa ya baka duniya da lahira. To menene a ciki? Ku kyale kowa ya harkar gabansa mana. Kun bi kun sa bawan Allah a gaba. Babu wanda zai ce yau gashe cutar da Adamu ya mai. Ƙarya kake ka ce wa ya tafi ya nemi kuɗi da kai, ko wani abu, ƙarya ne. To amma menene, kun sa shi a gaba. Gaskiya kun sa Adamu a gaba. Don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, jama'a mu dinga yin abin da ya shafe mu. Mu fita harkar wani, mu sa namu a gaba. Kowa da ka gani fa a rayuwa kaddararsa a rubuce take. Kafin ka zo duniyar ma kaddararka a rubuce take. To me a ciki? Ni wallahi duk duniyar nan na yarda babu wanda ya isa ya bani ci ko sha sai Ubangiji, kuma shi kaɗai ke ba wa ɗan adam. Saboda haka duk abin da ka same shi a rayuwa, ƙaddararka ce. In baka samu ba ma ƙaddararka ce. Saboda haka mu ringa yin haƙuri, dan Allah mu kyale bawan Allah ya sha iska, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni da na roƙo, in ma ka ki ji, in ma baka yarda ba, gutsun uwarka. Duk wanda bai yarda ba ma ci duro uwarsa. Kar ka bar wani ya sha iska, tunda ubanka ke bayarwa. Na yi